shi wannan kukan da za ku je na yi irin suna yin kamar misali za ka ji suna wani kuka idan misali kuma normal zan yi shi kaga ba wannan kukan kenan. To shi wannan kukan yana faruwa ne sakamakon dalilin wani ki da ake haɗawa da wani. Misali kafin in sauke hannuna zan ɗora hannuna akan ɗaya, shine sai ka ji sun ba da kuka biyu iri ɗaya, maimakon a ce na taɓa wancan direct ina maƙotakar wani, shine yake ba da wannan kukan. Na san wani zai iya gwadawa ya ce ya ji shi nasa ba haka yake yi ba, to wannan shine dalilin da ya saka. Don haka idan mutum zai gwada kai ya ga nasa baya irin kukan nan, kuma shi ma kukan ma wata busar ba ta yi wata tana yi, to kai dai ka yi kawai abin da za ka gwada ka koya. Wannan duk daga baya ne za mu zo shi ma mu ci gaba da yinsa ɗaya bayan ɗaya. Wannan waƙar dai ga ta nan kamar da na baku ita amshinta a baya, waƙa musu bureka ban gaji ba, zan ƙara busawa yanzu. Da wanda zai gwada kamar yadda na muku bayani a darasin baya, hawa da sauka ne duk na san dai ana fahimta ga wanda yake kalla. To insha Allah a haka ne za a ci gaba da yi ana koya. Idan dai har mutum zai la'akari da hawa waƙa, ina ne murya ta tashi ina ne ta sauka, a haka duk mutum zai gane. Ban gaji ba ya tashi sama, yauwa da kalar, to ka gani duk hawa da sauka ne. Kamar dai da ne bayani na ce ba zan yawaita wannan darasin ba sakamakon mun yi shi sau biyu a baya. Yanzu yana da kyau a ce mutane suna gwaggwadawa su ga yadda za su yi. Yanzu za mu ɗora wani abu da yake gaba, amma kafin nan dai bari in ɗan ƙara muku wani haske. Busar da za ka yi ba wai ya shi wannan busar amshin ba, sakamakon yanzu ana wani abu na zamani za ga an busa waka kuma ba ita ake ci gaba da busa ba, wata busa ce za a yi kaɗan. Duk kawai ana amfani da wannan kiyakiyan ne, sakamakon shi piyanon ki ne kala-kala da shi suna da yawa wanda duk a gaba za mu zo wannan ɓangaren. To idan dai har za ka yi amfani da busar, sai dai za ka yi irin wannan busar za ka yi shi ne da wannan ki ɗin da ka yi amfani. Kar ka sake ka taɓa wannan wani ki da baya cikin aikinka. To shi ne in za ka yi wata busar kamar yadda aka yi wannan, ka ga bangajin baga shi ki ɗin duk su ne kuma aka zo aka yi wannan. Ki kunga dan kaga an dawo nan ko har an zo nan duk abu ɗaya ne, kawai bambancin sawun ne, wannan high ne wannan bass ne. To don haka wannan shine abin da za mu tattauna a wannan ɓangare. So kuma abin da yake gaba za mu kawo muku yanda mutum zai ɗora kiɗa ba tare da amshi ba, zai yi chord kenan akan duk wani salo da aka bashi, wanda a yanzu insha Allah zan fara gwada muku kaɗan daga ciki kafin kuma mu ɗau darasin ɗungurungun a kansa. Sakamakon yanzu na ɗan tunatar da ku ne sakamakon daɗewa da aka yi ba a ɗora wannan aikin ba. Yanzu insha Allah za mu ƙara bayani a kai shi wancan ɗin, bari yanzu zan fara muku shi.